Ina zaune ta zo ta same ni. Na ce mata ya aka yi, ta ce min normal. Na ce kuma sai ki zo ki tsatsare ni da ido. Ta ce to idan na maka laifi sai ka hukunta ni. Na ce kin taɓa ganin an hukunta budurwa? Ta ce eh, ana hukunta budurwa mana. Sai ka kama ni, kai min duk abin da ranka yake so. Ai shi ma hukunci ne. Sai na yi dariya na fahimci inda ta dosa. Na ce lallai ba ki da sauƙi a yarinyar nan. Ta ce to ai kai kana da sauƙin ne? Ba kasancewar kai ba ka da sauƙin ne yasa nake jin tsoron ka ba. Amma kuma yanzu nake nemar ka hukunta ni. Na ce to shi ke nan. Na kama hannunta, na murguɗe mata ɗan yatsa. Ta yi ƙara irin ƙaran nan na akwai zafi. Na ce ai hukunta ki kika ce in yi. Ta ce to ai yanzu wannan ai raunata ni za ka yi. Sai na ce to shi ke nan zo, yi haƙuri zo kusa da ni ki zauna. Ta zo muka zauna kuwa. Nan fa na fara sarrafa ta a hankali. Ina kwantar mata da hankali. Nan kuwa na ga 'yan tagwayen nan na yi farin ciki. Ita kanta ta fahimci cewa idan na ga 'yan tagwayen nan hakan ba ƙaramin nishaɗi yake sani ba. Ta ce kana kallon 'yan tagwaye ba za ka yi wasa da su ba? Na ce to shi ke nan. Na kama su ko na ci gaba da yin wasa da su. Ina wasa da su. Wasan da nake da waɗannan 'yan tagwayen hakan ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba. Na daɗe ina wasa da su. Sannan daga ƙarshe dai na ba ta zarmalu ta tanɗa. Mun ɗauki lokaci mai ɗan tsayi a haka. Sannan daga ƙarshe dai na ce to fa yanzun nan zan miki duka. Ta ce a'a kuma in ka dake ni ai abin bai yi ba. Na ce to bari ki gani. Ai kuwa kafin ta san me yake faruwa na fara mata dukan sakwara. Mun ɗauki lokaci ina mata duka. Ita kuma sai kuka take irin na wasa ɗin nan. Daga ƙarshe dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.